shi mutum ne yayi ai zo kawo shi in ba kawo shi nan ba za mu samu Aminin Jawili. Ko kaga Aminin Jawili. Aminin Jawili. A gida yi wala lafiya kalau to ba matsala wannan su ne 'yan takarar kansila na unguwan shanu a Bakwa wanda yake takara a karkashin jam'iyyar PDP wato Honorable Bashir Isa wanda aka fi sani da Fletcher tare da dan takarar chairman na Kaduna North Local Government wato Honorable Dattijo. Allah Ubangiji ya ba da sa'a ya kuma tabbatar da dukkan alkhairinsa. Sun shigo kasuwar unguwan shanu suna campaign rally, suna mobilizing mutane game da zabe da za a yi, suna kuma neman ƙuri'un mutane. Da fatan mutane za a taimaka musu a kuma ba su goyon baya. Allah ya ba da ikon zaben su. Allah kuma ya tabbatar da dukkan alkhairinsa. Assalamu alaikum.